Malam lafiya? Ina yi masa 'yan addu'o'i. Addu'a? Nan asibiti ne ai baya bukata addu'a ka. Amma mutum yana fama da kansa kana aika mai da wannan miyau ta ko ina? Rumbun ajiya daban yake da asusun kallon sabon shiri mai tsarin da makallatan za su yi rage-ragen wawasan kallon na kallon daga cikin ƙwaryar shirye-shirye masu ban tsari na fita. Ni ce wanke-wanke, ni ce share-share, ni ce goge-goge, ni ce dafa masa abinci a cikin gidan nan. Kai hatta on da wuya su ni nake wanke. Ki jure. Duk tsanani akwai sauki a gabanta. Zeenat ki cigaba da addu'a. Duk wanda ya musguna miki da sunna Allah zai miki maganin sa. Zeenat. Yanzu fi sabilillahi. Shimfiɗan ma sai na muku ba kwa tausaya min irin wahalar da nake sha a cikin gidan nan. Wato mu ba mu san saki aiki ba kenan? Abnul Entertainment suka tsaro suke gabatar da tallan shirin Zeenat. In dai har mahaifinki ya ce ki bi umarni, to ban amince ki gudu ba. Wallahi da zama na a gidan nan, kun zama a gidan yari, ni a wuri na yafi. Zeenat. Mai kwalliyar jiki zina fara hasken idaniya, rayuwa ta duniya sai haƙuri karki duba zamani. Sai sanni dan Zeenat ni na fara nasari, rayuwa ta duniya sai haƙuri na gyara zamani. Ƙauna akwai ta yau za na faɗo so ne ruwan jiki, ki dan kaɗan ki Zeenat ki ɗau gari ki bar tsaki, bayan kina tsaya za na yi kuka in kina hake, mugun riko ake miki idanuna suna gani. Zan ci gaba da yi maka biyayya, ko da kuwa hakan zai zama sanadiyar rayuwata. Zeenat. Shirin Nura M. Inuwa. Zeenat. Shiryawa Abdul Ahmad. Umarni ne na Ma'azzam Idiyari. Yanzu Ali, kai ɗan sarki ne? Ni ba dan sarki bane. Ni sarki ne. Ku nemo shirin ku yi kallon sa Zeenat.